To alhamdulillah jama'a, a daidai lokacin da Trump yake cewa ya gama da dukkan wasu makamai na jamhuriyar musulunci, kuma sannan a yanzu jamhuriyar musulunci ko da ta ci gaba da wannan yakin makamanta ba zai wuce sati 1 zuwa sati 2 ba za a neme shi a rasa, saboda yana dab da karewa, a inda ya ce ya lalata duk wata rada da wasu jiragenta na yaki, abin da ya rage musu mizal ne, kuma sannan sun bata ma inda ake kirkira shi. A nan take jamhuriyar musulunci ta fitar da wannan faifayen bidiyon wanda ta ce tana da irin wannan rumbun makaman ya fi kwaya 100 a duniya a ƙasarta, ya fi kwaya 100 rumbun makaman nan. Ta ce tana da irin wannan ya fi kwaya 100, kuma kowane rumbun makamai zai iya janta wata uku. Zai iya janta wata uku, kowane rumbu ɗaya irin wannan zai iya janta wata uku ba tare da ta je ta nemi wani ba, kuma irinsa tana da shi kwaya 100. Kuma sannan ta fito ta tabbatar da Trump cewa idan kuma muka yi amfani da makami yau, kar ku yi tunanin cewa wai ya tafi kenan ba za mu ƙara maida shi ba. Already daman mu ba komai namu na makaman mu ba ma siya a gurin ku, kuma babu wata ƙasa da za ta ce tana saida mana komai. Mu muke kirkira a cikin gida, kuma mu muke yin kayan mu. Sannan suka ce idan muka lalata 10 to a ranar sai mun mamaita 20. Idan muka lalata 20 a ranar sai mun mamaita 40, abin da ya faɗa, abin da suka faɗa mai kenan. Kuma sannan suka ce ba sa buƙatar ko loti ɗaya ko wani garin makami ko kuma wani abin da za su je ko China ko Rasha su saya. Suka ce a cikin gidanmu muke kirkira shi, a cikin gidanmu muke samun shi, a cikin gidanmu muke da makeranmu, kuma a cikin gidanmu muke da injiniyoyinmu, kuma a cikin gidanmu muke da kamfaninnukan da za mu kera shi, kuma ko ɗaya baka ɓata ba. Yace idan zamu zauna ba ma mai da makamanmu, ba ma mai da makamanmu, zamu iya daukan sama da shekara 5 zuwa 6 kai zuwa 10 ma muna fafatawa da ku ba tare da mun karar da makamanmu ba. A lokacin da muke magana muke cewa fa jamhuriyar musulunci fa duniya take so ta yaka, American ma take so ta yaka, ba ta kasar Yahudu suke ba. Shekara 2 da suka wuce wallahi ce mana ake ƙarya muke yi. Wace ce kasar Iran? Saboda ita ta gani ne, ita ɗin ganau ce. Duk abin da aka ce kai ganau ne to kai daban kake da wanda za a zo a gaya maka. Duk abin da aka ce ganau ne, saboda ita ta gani, an gwabza da ita ta ɗauki darasi, an gwabza da makotanta ta ɗauki darasi, an yi munafurci da wasu ta ɗauki darasi, sai ta gano cewa fa ni kawai in tsaya gina kaina ba ruwana da kowa. Yau kuma gashi gina kanta ya zame mata ci gaba, yau ita da kanta ta zama walfawa. A daidai lokacin da duk inda suka taɓa, idan faɗan makaman za a yi tana da shi, idan faɗan tattalin arzikin za a yi ta riga ta tanada, idan faɗan barantan za a yi ta riga wato buruntu idan nace buruntu ina nufin cewa aka taɓa mun arziki na taɓa ma arzikinka ta riga ta tanada. Ba ma wai a Middle East gabaki daya wayanda suke daurewa Yahudawa da Nasara gindi ba, a Turai din ma za ta iya yakar su kuma ta kai wannan gacin. Saboda haka wallahi Allah ne yake wannan yakin, wallahi ba jamhuriyar musulunci bane. Gashi a kullun tsoratar da su ake yi, kuma kasar mamaya kullun da fatattakata ake yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafukan musulmai